Dakta, duk wanda kika ga yana tsoron da tare to ina ga akwai abubuwan da yake yi ko yake aikata wanda ya saba wa shi wannan dakta. To ai na ba wani abu bane in da kyakkyawan niyya ya zo. In ko da akwai wani a zuciyar shi, da akwai wani abu a zuciyar shi, tabbas bai sa shi. Ƙwarai da gaske haka ne. Amma dai, darakto akwai wannan tabbas saboda yanzu kamar ya ba mai gadi sabon dama da shi. akwai wannan tabbas domin koyi yanzu kamar ya ba wa mai gadi sabon dama. Mai gadi fa da aikin shi yake, kuma mai gadi umarni ne ya kulle kofa in lokacin in an gama shigowa ya kulle, idan mota za ta shigo ya shaɗe ta saboda yanayin tsaro. Amma da kake sauran abubuwa yanzu ban mai gadi gaba ɗaya rasa misalin da yake samu a wajen ma'aikata. Amina fito. Yawwa dakata. Ina da son sanar da cewa ki fara tattara kayan ki daga ma'aikatar nan, ki fara haɗa kayan ki daga ma'aikatar nan. Haka nake so kuma in ji. Yanzu a sai ni fara. Gaskiya dai ana Amina tun fara zama da fuskar. fara zama da An gama?